Sunana Nura Hussein Abba, kuma ni ne mai ba gwamna shawara akan harkokin kasuwanci. Babu abin da ya dace sai dai mu ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan nasara. Allah ya kwato mu duba da irin fargici da tashin hankali da abubuwa da aka sa al'umma, domin suna ganin abu na alheri. Ci gaba ya zo wa jihar Kano, ci gaba ya zo wa jihar Arewa da Najeriya gaba ɗaya. Ana nema a mai da mu baya. Wannan duk wani mai hankali, mai tunani, mai kishin Kano ya shiga damuwa, yaro da babba, mace da tsohuwa. Wannan abu an shiga garari mutuƙa, amma cikin ikon Allah babu abin da addu'a ba ta bari ba, kuma Allah ikonsa ya tabbatar da gaskiya. To ba mu da abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Shi kuma mu nemi shi addu'a, Ubangiji Allah ya riko da hannunsa, Allah ya shige masa gaba, Allah ya ba shi mashawarta na gari, zato da al'umma suke. Ubangiji Allah ya ba shi ikon sauke nauyi, ya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina mai ba da shawara da wanda ya samu nasara to ya aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya tabbata, wa atbi sayyi'atul hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan. Da wanda ya bata da wanda ya so, kada mu juya ko a ce za a yi ramo gayya ko a yi wani abu ko abin nan, a ɗora a ci gaba da abin da yake gaban al'umma. Wannan shine koyewa ta addinin musulunci. Ya zama na cewar gwamnatin nan akan abin da al'umma ya zaɓe ta, akan ta muka yi concentrating, domin ci gaban al'umma shine a gabansa. Na zauna da injiniya Abba Kabir daidai gwargwado. Wallahi mutum ne mai kishin Kano, mutum ne mai son ci gaban al'umma. Idan ka tambaye ni menene injiniya Abba Kabir ya ƙi jini a rayuwarsa, zan gaya maka tak abu ɗaya ne: rashin gaskiya. Ko kai waye, in ka zo da rashin gaskiya za ku ɓata, amma in ya tabbatar da gaskiyarka, wallahi zai ɗau amana gudugun ya baka. To ina tabbatar muku da cewa injiniya Abba Kabir Yusuf yana da burin ya canja Kano, yana da burin a samu sabuwar Kano.